alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sahabai kul margantai da sun jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai koyo kan nabi ne ta kana gandai ta ka koyo kan na da mai ta ka an bayiran da hikati bai irko no gobe hikan te kabisa dai kan gogate da hikan manti dati mata na ga ciyada sujin da halla sai du manti kan sin da mi asin di hirri am tabbatar da yoga da kan ba da gulu da kirko ne san ba suji ta kare kurmar ganta sai sujo da hallata ma tabbata wundo wariga da sahabai ga da warikan na sahabai ke banda ganin da wariyan diyan kalkayendo irka sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongoran kicin duguwanta Usman bin Affan radiyallahu anhu akissa gore wacin difanta tabbatirji irgore wayantara kisra yazdajrida awan buyo akokor mera wakadhalika lama tkirku subhanahu wa ta'ala na tanka tafiri abu dokkoranti ya da monu zurkula gai lagai wakadhalika dalan manayan da bolla kare ka su bai kitam yegallo ne sariyan atudu wani bonkawa bursu zur koddor si ya no adama yisi koddor yana tabbat kisra annabi alayhi salatu wassalam awan dawla cire ngobon ya da mun annabi sallan kaisar kan fi ruman ke bonko ni beru mu dawla cire ngobon annabi ne da dai kaisar amma na halci abu isi yekudu kaisar labo bandamu tabbato da monote mai yekudu bonko ni beru fo kan kaisar to na kai ina sai kaisar banataki wi a dawla cire ngo wadin te sabo kan rumancai ali dole kul sai gaba dai ya da mono kazalika al-islam tare fu mana ruman ce la bayra sahaba yin gallaita kal jangar labu kan wani ke dan da addini labu cin do moni feri na addina dan ira tabbat wani bonni go ba funai ba kai ya hatta kuture matkir go diada ya da mono kisra kai fi mana yi zajira annabi alaihi salatu wassalam alaihi dai kisra halci shi yake du kisra labu banda bon koyi ne gulmat ka ga buzon toron da koitare kon jikanci ne idika kin sila bu bandabon adam mai jan kan nar da kamar gu ila bai ga beri idawle ga beri goji ne goyise wa kadalika jama'a goyise igonda soji kai ngila bu tilandi ya da mono kadalika igonda birni beriyan ki solo wonguse wa kadalika nan wari ki sola amma si ganji irko subhanahu wa ta'ala wonno labu a wonno berai a wonno takare irko wonno addina kan maga animi tangam iwanji irko addina irko subhanahu wa ta'ala muni genjim wallahu bandamo tabbata ya wono da dai ni irko subhanahu wa ta'ala sai irko ginu batu amma wa kurkan kan bakar ko addina ga woni ne irko addina su zada asfun labora irko subhanahu wa ta'ala gin ganan dam kan bore kin ga addina kayandi zamir ko subhanahu wa ta'ala ta kan an bore ta kanu addina si matkir ko ni ci qur'ana ra ay man jinni da adam zai ta kai kuse kadai mai gana ay siba igar zaka ay siba mi min wandi irko subhanahu wa ta'ala ngita ar zakan di kwa ya di mono gabi san ko no nam irka kedir gore fa ra hijra ji wara cikin di hizantara nan kan muawiya ngon te dru man kenan ka ko tangam dai hala ko kunuku gallu dun ku bir fukasina al muddi kaga kan ga maru ki sontini labu fatin wadra a gamar ganin gurki suna kanti mana atika alfofin muni a fatima bint qurti no gamar ganda halaka to diro wadra dina kan rijalai ikoi kunuku da tirkai wongu sanda kan garu abdurrahman bin rabi'a da wangari kan gabande na ki ko tuku mana ikoi ka tangam da tirkai tabbata wongu wadin akwai kisan sahabi ga halmaci musu zaman wadin ikoi ka zamu rijalai bon tabbat matkir ko subhanahu wa ta'ala ni kidano daran taran ga maduri nge mbo ga maduri matkaran ga maduri da fa yankan kan waran dai game kati aran ga cirko subhanahu wa ta'ala ga haikan ga wasiga da cirko ga aran ga ba aljannin ga wasin da aljannin muradu isin da Allah har muradu fa yankan kan gonda aran dai ga marano amma san dai kulkaran ga diwon guran nge mo goga diya han fo ngero ga zama han fo matkaran mu ga zami gon tabbat wani la zami ko kete tirkei ku tizam mana rijale bon nan kan kala to nan kan won ko biro kan Abdurrahman bin Rabi'a ilwi
ina buka san mu ku fiji ke sara kina kabar ka te gani ya hari me furado igwiya ce balin dikte mana gani ya hari na kai ko ngi ibadati isayen warai burkatun hayyan wa kadhalika nadaru mai walhi jinu buratun wal ko tare wal hayfo dai bura ko ngi murado garnon wala tirke guduna halka hun kun mu isafai isifai boddar da tukurki duwa wa gari beri in ko misara kina ko godinti na'am wani sai sabo kan rijali karkasai labira inne mudro da margandai abu huraira kan ta abdurrahman bin sakhr ad-dawsi ya da mu kadhalika bin salman al-farisi god mana dro wani ra amma mu karkasai alwaso din nan kife kurefai karkasai gallaira kindo koy da hare kindo ye da hare zamri mace dro wadra tabbat alwaso kan labaru ko to Usman bin Affan radiyallahu anhu ali gaban din Salman bin Rabi'a kirti Abdurrahman bin Rabi'a wani ya kufusina an tunan wani sham laboram ko kirjali gabandi ko ki gabandi na ki ko kitangam dai lalle mu zamu ko kiti wadin banda ko ku banda Habib bin Maslama ya da muno kazalika ndo ngari kan gabandi tabbat wongon ko ki zam mana tirke mu hijrajir wara cikin di hizan tarada arano ibn Amir an marruz firi wa kadalika da Talqan da Fariyan Fariyab da al-Jawzajan da at-Takharisatan wani kulu wangari be rokan sigini ibn Amir an galle kul firi na'am alwato wadin kan galle kul firi kula ta ko gornon batama kasini at-Takharisatan an wangari futunandi kasini Abul Ahnaf bin Qais al-Ahnaf bin Qais an tunandi an fatta ko koy ka tangam da farisin kai won kan ludun kibiri fudu nan ka fattan da wangari mu halaka so akwai ka nuku gal ludun ka dinga nan kan idi katangam da kalini dangal ludun ka ra farisin kai kidi kan tabbat inge sihin tabbati zamin gebon sonke sulhu sabka sene keci iko ka sabka sinate da alman kan ga hanska bagumo ya da mun kadalikan dan labu fo kinu mana rijale ci labu fo mana islamai ci kadai ce ti in fannin ge ci labu fo kan kisra labu din adikanan ngai wangari be rufose kan ngati mana mur a won bonko ni bero wangaro ni te kici amma kisra non no labodin hankalsa no labodin kati gondi beri fono gon kan gola bod la rabodra fono gon kan bore ba fonda dingenia to gondi bero din tabbat agbore ko sey fonda dum bo so bore inwa gondi no kan bore inwa ngati no garon tunanda kuy an gondo du wi lokto kan gondo du wi kan kisra ma kan ngati kisra no mana labodin ya diga ngege ba in fannin nge sel labodin sabka sene wani akwai kate alwati kan rijalai iko ka zami bon tabbati yadda ina gallodi ya kuno isi na'am alwatu din halakka son al-Ahnaf bin Qais ana marruz ayeka feri ko ina harban kitin ga alkolo bon ini gorandi haykan ko tun mana dinar zambar zamtaci kan yeka kanu mana rijalai ci na'am al-Ahnaf alwato na tundu wangari abange mu koy mana galludun kibiri fodo na'am abange mu koy mana galludun kakin ki mana sajitatan in koy galludun ko ne fili lalle ma ka saman sahara no lokto dunge sandara mu ngati ana shawar batum ka tadi rijali matono irin fattan rijali no wonga dunge sandawara walin madunun kirgu goro hala alwat sandawan bisa zamla won dirko ya fe labno kira dunge sandugo ya ringa mata narandi ina ci tabbat isidin ce kadai wangaro kanti amru bin ma'di yakrib awana doni jindi yanka ga kaga ne idan lam tastati shay'an fada'ahu wajawizuhu ila ma tastati'u da den tin haifo mamora muguna wakan ni hinkati ko ka hayadinti wani ce irwe diyen ga musu koinon irin gun gallu fo karar ko goro hala
hayno bisa dungai sandawo bisina angirim ko gal dun karin feri sonke ala ahnaf ane bore se sonke ko goro non sham labora hal dungai sandawo bisa lokto kan dunga bisa sonke atunde rijalai ana wangari ko tunandi kasini ibn amir alfofo ne amir ngana tunandi ana tam ko gal dun karin feri alwato kan mo fattan ningi rijalai adi kitangam kala ko ka karmal labo feri da satan da khurasan awon gallu dun ko kan wala bodu winnanta alwato ka ko gurnodin son kai al ahnaf akoy ka zurunun alwato kan zurani tabbat galle feri mo ka kuma yi kadalika da ribata ara halmaci musu aga ko mir ko subhanahu wa ta'ala sabu dokil ko subhanahu wa ta'ala gaban dir ko subhanahu wa ta'ala zama yadi mono kadalika ko nar no sayaran dirora alwato kan an sanu ne kiya sana su tabbata yi ko subhanahu wa ta'ala sabu wadan sai hayakan ayi kulu janda mi wani ra ingi tizane wa ainun goro kai woro ayi niyya ayi ko umra il ko subhanahu wa ta'ala sabu yin umra wadan sai zane woni gi hira musambu zane ko Allah bora ne hiru ay hira musambu wala me hira musambu non ne shabur ay misintin talbiya wakadhalika nda ilku subhanahu wa ta'ala zikriyan kalam ko madina ay misku mana makka labar woni wato kan an goy woni te kala ko kutu mana Usman bin Affan kama sanno Usman man makani Usman fuirai ala sai wani ya hatta jino addinara mika sai goni ki ihram sambu wadin sai na kulkan ni fattanda mika to ihram sambu non go kan nabi alaihi salatu wassalam an mika ta labu bare ce da sham non fun sham bore gonni nge mika tai da yaman non fun yaman bore mika to gono iraq labu bore mika to gono madina labu bore mika to gono na kulkan fun mika tai gono kan ko ilmi ihram sambu ya dinga msi nungu fo daru ko ihram sambu nungu fo ko bet makar ihram sambu ko ma ihram sambu نعم الوقت ودني هجرا جيري ورن كندين زنتارا وانغاري بيرو كانت معنا عبد الله بن حازم akwai kunu kunda farisan ce da tirkai da ruman ce kai ningi gabe da can rayuwar gari ko tunan kasi ne karin in wadan tunan da soji zambar waitaci soji da follon kalsoji zambar waitaci Abdullahi bin Hazim inga mu haikan gaban da kulkulo soji zambar ta cino gaban dai wangari kan gaban soji zambar ta ci to zambar ta ci sahaba yi do hari kambo kai ko kuban dal bur zambar waitaci jando ga haska bagun fayin kabe goyi gamra alwato kama labaru nan kai ko inga wongo zuman da ya hari ruman ke farse cikin nige gabe ne kirra ko wongo zuman nodin ane so zambar ta chawati waka bor zangu iddu arabi dan kundaji ne irin tuncini za kuba furo irin rigale tunandi bor zangu iddu in fur jama kul jini kunda kan go banda bor zambar hin zangu taka imiye banda wadin bandin fay kure fay bor endir musmoso bor zangu iddu ni imdange ya je ne ga dangi im dangi bel fusiga kan gidi matkan watin ni di wato wangari ga haidin cikin wangai dace nam sonke burkulu aga dangi diyandi zarzarga ka gayi ya jo de na bun burzon ki do kun woni ti nge mo rufur jama'a ne ya hari cafadai shirkance gogoro kadi danjo kan go kawo amanda me kunda kul manda me deno soje kudde no kulisa kullan dai wiza bore fay kure fay i fay kafun mana burzon iddo dinga idrikinan ka koy ka dabu ki dan game son kay kartin mana da me juyenci ni bore wasa kullan da danjo di kingi ufon ngeji ni mi da hala wongo manda me no wiza wongo and kunda wadi gayino isa kullan da wiza bore wo fay kure fay bore genne hare ika ka fara ce wa dar dindi da ruman ce da turke ken ngi gabe ne cerra ko so bakati mana zaf giziriyan
wa kadhalika ndubiyanci ne boreo bor zambar waitaci kan bor zambar hinzan da haifo no gotan gam yawo alwato kan dan ba koran sakunen kulmante ido hare isibe mo no kurka hare rijali go fatingeti za hano gumbur sahabai zamine boren no kayen ba giwi sibu ine boren no kayen sibu wongura matkan tirke gici da ngem bai tiya da mai diyan kan wa kurka rijali fanfane jiri kirga isibu kadde mana sahabai imila hal sahabai ci gubunu bal lakkale no tabi sai ya tabbat sahabai go giwi wongera alwato no sokai borewo cetan shirkincin cetan in batmanan iswai kuzuru tabbat wongon zamin ta ara akwai kite ganima wongone wo ate sabukan nan sokai fasal labo sai cetan labo nay sabur labe kurkuma akul kum shirkincin ci gaba dai alwato Abdullah ibn Hazim an wasika tare kisan ibn Amir fi kan tabbat zamenti ana sai to am tabbat la wod ram tila wod su wakili ngon wa wasika tare kisan ba Uthman bin Affan fi tabbat il subhanahu wa ta'ala an ingi ga kisne ingen galle din kulfiri wani akwai kite hijira jiri waran cikin dihin zantara Uthman bin Affan a wani khilafara alwato rano alboriyante kisi sahaba jerei sahab da zantiyan kan yake kisi mana alwato ra agoira Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf al-Qurashi al-Hashimi Abul Fadl kazina ya magan da Abul Fadli yana sai al-Makki annabi alaihi salatu wassalam ababukain gundano yari muno kadalika barkatun mana dawal abbasiyyi iwana bonko ne babuno yari muno kadalika borno kan ganda annabi alaihi salatu wassalam igitara zama ga zina annabi haikin ki jiri hin kala sabe alfafo na ko to jiri hin zaka ga zina annabi borno kan irko ni darzandi irko subhanahu wa ta'ala no de darza halmaci musu alwato rando mana Abbas bin Abdul Muttalib a kishi akwai badar wongodo amma go shirkance do hari kambo alfaga yi cerfu har lokacin alislamu wala mun tubi tabbas wongodra agobore ki dine hande hani ini dine anin bon fansa da wani ya kufotin hinka izai akil ibn Abi Talib da Nawfal bin al-Harith abere ji hinka mu kan yi mana dine zera ani fansa hande hani igifil kan lokacin kan ina Abbas di mana dine zera in korfodan ka Abbas hau kiye ka hakku bibiri kala to na kasi da hakku fulan zam ago bin gisi wa kadalika nudure yanka wasu bagi dure korfadra matkan korfa sanda gada annabi alayhi salatu wassalam amma jigin kai ka guna annabi alayhi salatu wassalam a hannun kino annabi dure ne hare annabi alayhi salatu wassalam a hannun kibin gisino hala ya ni sahabai kai fandi ini annabi alhali qoranun furu ane tabbat ay sin ki jirbino ay goga mai babu gogu dure korfay dira tabbat ki gisimon agegen jirbi matke go ma korfay dira tabo karra go nay sin ki jirbi de ma ci haraka do guna sin ci ku jirbi alwato da rijali ra sahabi ra burfutun ka kai akwan korfay din firka mana do tijaga lokto do annabi alayhi salatu wassalam do ku jirbi tabbat ine atubino alfogfoyen ine Abbas bin Abdul Muttalib atub mana fatu Makka jire atub fatu Makka ga atuna go ko Madina alwato no annabi alayhi salatu wassalam ngumon wangare tunani igoka Makka fe igoka fatu Makka te ingan nan annabi kuban bat Makka sine Juhfa lokacin da yake ke bari ke mana annaban mana Makka iko in fatu Makka te charbandi yar muno kazalika alfawfo na jinkutu mo amma annabi no na samu gor Makka am si hijira zama ingiti mana al-islami kan go Makkara am si babu non yar muno kazalika borno kan irko subhanahu wa ta'ala darzandi zakure shi ga biyan da halmaci musu a gonda ra'ayi gumo yar muno lakkale kanaga borno kan ga faham asanni ga fahamandi hala annabi alaihi salatu wassalam wa kulka annabi di annabi ga berandi annabi ga no nan gore annabi ne sahabai ce burwane wo alburawo karan godi ngi te ibabe ra ibabe ko da kan cindi sahabai ga berandi yar muno kazalika sahabai gar yidiyen gara ga matkan abubakar siddiq goni te
awon kilafara ya no Umar ya no Usman bin Affan borno kan borkukuno ya no ko ne al borno kan sogo hal maci musu ga hamo kware hal maci musu borno kan kan buzuwai kugumo maci bor dunguri no ya no maci bor fabuno borno kan ga hamo kubai agondi izarwai kan ka izwayan aizarai agoyir al-Harith Abdullahi Ubaidillahi Abdurrahman Aun al-Fadl Sakam Kathir Ma'bad ine agonda tam follon ka burcin kan tam waye ato halbur waye ka burcin Abdullahi Abbas ibn al-Muttalib annabi alayhi salatu wassalam aga sifa halmaci musu yar munu kadalika annabi ga birandi Abbas matkai imam al-Waqidi fillanda atekisi jumma hane rajaba hando ajir wocin dihinka acin wocin dihinkanta alfofo ne a mewa hando rana tekisi akwai ki tekisi mu agonni jiru hakkukin da hakku alwato ka tekisi Uthman bin Affan ngoro ni jingar nodin fiji nodin nakiga buke fiji baki'a nodin ni na fiji fiji nodin baki'a bonno kan won baktere kan hansa ka bagumo ya da muno kazalika ko indarzan sahaba gamara alwatu rano sahaba mbata beri kuno kanta Abdullah ibn Mas'ud ngumo halaka so alwatu rana ce kisi da jirwar tindihin zantara Abdullah ibn Mas'ud bin Ghafil bin Habib bin Samhi bin Far bin Mahzum bin Salihah bin Kahil bin al-Harith bin Taym bin سعد بن زحيل بن مدركة بن إلياس بن مضري الزهلي يجينا سي أبو عبد الرحمن بنو زهري إن يكفوسينانو النبي عليه الصلاة والسلام إن يكفوسيني كنت بنو زهري يوانا جن فنو بروني أتوبي زال سلام تريكي ينكا في جنارا أوا سببو كان أتوبي زنك كينو الواتو ناقون زنك تريح المجمسو أوانغا المرمري ينكرو وكذلك الناس من بيل كان غاسي النبي ان دا ابو بكر غو ويندي ساجورا كلي كو بندا نون كوارا بندا النبي عليه الصلاه والسلام ناسا من نوا ارنوا ارمحن انا والله هو كركوني سنوا اي كوسيتي النبي عليه الصلاه والسلام انا يونيا زينو فوكان زينو ان كندي ان غنو كر لوكتو كان غنو كر كليدي غنو زumbu aga to dinga me fowa annabi ni jinita ko ciaga iwayi wa kanga han saka bagu mu annabi han hala annabi kungo annabi no abubakar siddiq sai mu han alwato din son kai ayi ki gano din kar gano di yengu ngi dina ra danga mun bai ko hawo ko ni kan aw so kai abdullahi ibn mas'ud kadi mama choni kula nan annabi sai ay beyrandi ay chawandi bere addu'a ne to kan ne kan nan wane wata yi ba ne bere ne wani annabi alaihi salatu wassalam an gongo muru annabi na sinu borno ni wazan kano ki haukin bere ndi yiga haukate bere wane no abdullahi bin mas'ud son ke zafun kuri ngodo aka annabi do annabi ga ce wani qur'an ya da mun kadalika kadima annabi shi halatu nan kan awat ku wani qur'an aka bari jare kulfat ine no ti borjina kan qur'ana bangandi kure ce gamara no makka ka ba jindi annabi banda annabi alayhi salatu wassalam abanna burjina no abdullah ibn mas'ud no ngiti burjina kan qur'ana ci bangandi kure sheke gogoro kai ma goga chaw ana suratul rahman feri ar-rahman allama al-qur'an awu sura chaw benemani no imgol ka hangan ko ciati ina no kutun ka gun ko ciabun kidi ke kar kasumai kizi kazeri kamakti hayawo inte za al-islam trike ka fi jinara awrsowa man fay aga annab lazim wat kula go annab bandi kala to nan kan ino gan ki annab windi abdullah ibn mas'ud da annab tun fatiyansi inga da annab no fatkar bandi ngati zan ki jina kan sin ka kadimi annab sai zan kira aga annabi wanda kai jira annabi sai da kunta yar mu no kadalika da annab koso wat ka annab ningi tamika aga tamidi samu ga ya annabi hali gina sai koso koyo barakan koso gayi annabi koso gayi abdullah ibn mas'ud ya wana go annabi ban waskulu a hijira sin tinaki sai koy mana habsha ayyaka makka koy ne
wadin banda yake hijir ko madina ashe da badar wongono yar mun kadar kin giti bora kan da aba jahal wi matka alfagay fillanda ngonon bungoka alwato kan zanki kan na aba jahal in zaf gazeri kan aba jahal aga ba ku bu annabi alaihi salatu wassalam an rijali tin ku ka ce fi imawi ngiti abdullah ibn mas'ud akwai akaka ba jahal gar ago bimbilkin kurora ago bilam ago zirkiti ago zalbaga ago fulmalaga son kai aba jahal abdullah ibn mas'ud ka kani ka da kubun wubun ana sai hinin da koranto burja santo sige gida aba jahal sintin kawo ngiti son kai an bungo ka gaba da an bungo san buka gisan nabi alaihi salatu wassalam jini annabi kabbar abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu ngati awur sonin ka annabi ay ga ba mu tawai qur'ani ma qur'ana annabi alaihi salatu wassalam an qur'ani tawyin ce ti burfo ka kutu muna da maira ima tawyin sin mara abdullah ibn mas'ud no du manzil wadi ana annabi ce mata ne ce qur'ana taw ni ce ninkan ni bon ni qur'ana zumandi dar da fono ga ce kai qur'ana taw mu ma hangane do annabi na ce ay ga ba no yi mara burfo mira ay ba qur'ana way min mara de burfu wa taw ay jarga ngati son ka abdullah ibn mas'ud ana suratul nisaa taw adi ke taw kala ko to nan kirko subhanahu wa ta'ala gani fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida matanon ne annabi wati kan irkan da al'ummu fo kultum man fo kulu dingay se do ko annabi ma kan se di goyiga matanon gin mon ne se hande hani irkan ni mo nim ten al'umma se do ko annabi alaihi salatu wassalam lokacin kan abdullahi chaukuto no na annabi gogi he ni kan gan sandi so ka annabi na ta awsa abdullahi ibn mas'ud in ga tawo so ni kan ganda kan qur'ani fassar mana bayyan dokan agazze da ko kan annabi alaihi salatu wassalam fundo wa kan bara ane aye kusi qur'ana ra kala ai abdullahi ibn mas'ud ai bayna kan aya zundu labuka zundu batam karra zundu borkan cin ra'aya zundu wongurano annabi ko kwarano manno annabi ka ayi woni zumbi bi batam karrano ayi woni zumbu da dai borfo gono labu bandabo kan woni mana bai kiba ai kan qur'an mana bai kiba ai dai gondi hinde no kan hindo ne kan kubura ndo wallahi kalim ku kubura ce ci ka hindo ne mana ka qur'an to yante burado na'am abdullahi ibn mas'ud bormar yano kan ga kamar halmanci wasu han fo aka turi fo bon sahabai go ganda yo wice guna kai zai gimari kai gi kaina ya da mono kazalika bore go kifin daga da abdullahi ga hamu kai ne ngo da dunguri yongo wa kazalika da matkin ga hamu gudu gonda haya go bore kifan di bi da kayan asal barka ganji tabbat annabi alaihi salatu wassalam kadi bore go kifin da abdullahi mas'ud ga hamu kai ne ngo annabi ne sahabai sai wallahi ake hin kawo karin go gidi iga hasiketinir ko subhanahu wa ta'ala do kamisa uhud tondo kinai han fo umar bin khattab radiyallahu anhu agogoro kala abdullah ibn mas'ud ka kai umar goranta an da abdullah ibn mas'ud kai yangono ga saba hayad umar bakrandi umar kaifin dal burawo aw so matka gonda ko kari wa kadalika namat kan a gonda bai rai amma mu irko subhanahu wa ta'ala ngano ta matka ba a kaifin da abdullah ibn mas'ud misa kan ga hamu kai na halmanci wasu halin gwaranta no ga saban da kai yango umar dika gun kala kai lokacin kan abdullahi ibn mas'ud kai son kai umar ne bore sai wallahi a wurso karin gogidi zikano kan irko subhanahu wa ta'ala to nan da bere zikano kan irko subhanahu wa ta'ala ana to nan din da bere abdullahi ibn mas'ud badar wango banda wa kazalika da annabi bafuna banda akwai yarmuku wangodo iraki wange bayan kai ta abdullahi ibn mas'ud a shin mara wange idra tabbat akwai mana batan bobara to tabbat abdullahi ibn mas'ud alwato ka furin zangara bu zangara ayyuka madina alwato ka madina usman bin affan akwai ka zure lokacin ka usman ka kiyabun usman ka saman da zanga sun daga halmaci musu usman bakara ta halmaci musu usman nasi hayna abdullahi abu abdurrahman ne mu ce safar kuma ka kin safar ana ce ai sin wodin murado bora kan safar doktora kan nigi cedin ngida no ne idan zan yi manera ana ce to son o kigi ba niga na almanu kan dir kanan nungo zamana kigi zaban mo reisi
gani mai wani wa kadhalika ndaban da kirka amma na rijali si al-islam kai yin sabiqun al-awwaluna ndaban ndo gono handu kulu haikan to jiri hin kila sabi kan dirkana non gono manata arzakadi go gisi baitul mal wara ni ma san bukan nisi ana sai shin dal mal muradu ana sai wani o ban sino ni je si ba kisini je si adai ai ije mo sin wani muradu zame dirka suratul waqi'a ai dirka nan kan baira na kai ni ta wannan suratul waqi'a tabbat mai ma annabi alaihi salatu wassalam ane bor kan suratul waqi'a chaw kin kulu irko subhanahu wa ta'ala subhanahu wa rabbanda kwari talkatai kan bora kan bim timmana kuno hay kusira pirkiti wadi mo se bora ba funara wadi ta abdullah ibn mas'ud awati ane den te kisi az-zubair ibn al-awwam min jingar alwato ka te kisi az-zubair ibn al-awwam kama sanno mu wasika ka jingar da kinora labaro ko to Usman bin Affan do Usman bin Affan amani yaddan do wani ayan kira ga kinora jingaron zai mana jama'a sai dandi yare mun kazalika abdullah ibn mas'ud amitabin na kan burfoya bi kudi jingarin ne imanci borayti tabbat kalim rijali margu yare mun te Usman bin Affan akwai ka jingar in fi yin mu harka sunan bat makasi ni mana bake sare da non mu harka so in fiji mu ko kite jira jirwar zikin din tantara Abdullah ibn Mas'ud a sai kaci Usman kida fara gondi jirwo dikin da kayan wori kin bihin wallahi kan bayani alwatu rano halaka so Abdurrahman bin Auf mu te kaci wa kadhalika da Abu Dharri al-Ghafari in mu te kaci irgi di borewo matkan ge mu darza ko ka hawda akwai ka timmanda yadi mu kadhalika da iboi hal kufur mana hijira jiri waran zikin dihin tantara ko hijira jiri waran zikin ta tantara hayken so ka garu إن شاء الله نكرد ودير سبحانه وتعالى مع الميزان حسنات رام من إخلاص نكره تلكم يا فيرسي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته